wannan rana ce aka ware domin masu ciwon sikila ta cutar sikila ko amosarin jini na ɗaya daga cikin cututtukan da za a iya cewa na neman zaman ruwan dare. Saboda yanda ake yawan samu yayin aure tsakanin masu rukunin jini AS da AS ko SS da AS. Amosarin jini wato sickle cell anemia lalura ce da ke raunata mai fama da ita har ma da iyalan mai fama da ita da al'umma baki ɗaya. Hakan ya sa muka ji ta bakin wani likita dangane da haka. Mai raɗaɗi cuta ne mai ban tsoro, cuta ne wanda ba za ka so ko da makiyinka ne ya sami wannan cuta ba ko wani nasa ya sami cuta. Akwai matakai da yawa da ake bi inda za a rage wannan cuta, amma kuma babban matakin da ake bi shine mutum kafin ya aure ya je a yi mishi abin da ake kira da genotype screening, a auna jinin shi ya ga wani irin ƙwayoyin jini ne yake ɗauke da shi. Allah ya ƙare mu da lafiya baki ɗaya. Ku kasance da mu a koda yaushe. Fatima Adamu Aliyu, Global.